a samu bansu ne. Ummi Rahab kyakkyawa kuma autar mata, kun haƙuri mun shaida anan tairata, mun gaida ke Ummi Rahab. Ina kike ne Ummi Rahab, diyar arziki me sa hijab, masoyanki sun ce na gaida Ummi Rahab. Ni na kike ne fito ga mu a dandali, ki ta kunki a hankali, diyar arziki Ummi ba ta gantali. Ummi na da kyau balle ta sato zali, akwai ladabi Ummi gata da hankali. Ummi Rahab mun shaida kin amsa suna, tauraruwa domin kokin zarce rana. Ƙaryan mutum ya ce kin yi kaurin suna, Allahu shi ya tsaya miki dare har rana. Ummi Rahab mun shaida ba ta yin barna, duk nahiyar mu waye ne bai santa ba. Ummi Rahab a yau fake zanya ba, dan duk isar ya mace ba za ta kai take ba. Ummi Rahab Rahab sani ki dai jaruma, akwai ilimi ga ke na ce malama, ga ta da kwarjini mai sa mutane tsuma. Nasiru yana gaida ke don kin kayin gaida ke, na shaida mai sanki ne domin yana ji da ke. Kofin baya san gani idan ya zan babu ke. Ina kike ne Ummi, Nasiru Ɗanladi investment ya ce na zam gaida ke Ummi. Ina kike ne Ummi Rahab jaruma, tabbas ina gaida ke, wasin ina kike ne. Mun gaida ke Ummi Rahab.